Barka da zuwa tashar Algaita 24 TV. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe. Haka zalika ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai bamu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura a kan lokaci. Kamar yadda muka ce muku, za ku ga hotunan jaruma Jamila na Gudu, ko kwance zafafan hotunan Jamila na Gudu na 2020. Wannan hotuna tana ji da su a shafukanta na Instagram, Twitter da dai sauransu. Za ku ga hotuna cikin salo daban-daban, iri-iri, hotuna masu kyau masu ƙayatarwa. A wani gurin kuma inda za ku ga Jamila na Gudu tare da wani yaro ƙarami. Hotunan ba su ƙare a iya nan ba, za ku ci gaba da kallonta cikin ado kala-kala. Mana liking, kana ku yi mana comment, hakan zai ba mu ƙarfin gwiwa kuma mu san da cewa masoyanmu kuna kallon tasharmu ta Algaita 24 TV. Kasance da tashar Algaita 24 TV domin nishaɗi, inda za mu rika kawo muku sababbin shirye-shirye. Ku mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye, kuma ku sani a daidai lokacin da muka ɗaura. Mun gode.